Assalamu alaikum uwa. Barkanku da kasancewa da Dibaba Tech a daidai wannan lokacin. Sunana Muntazir Hassan Abdullahi. A yau insha Allah tutorial mu zai bayani yadda za ka rage wa Instagram ɗinka shan data. Ma'ana ya rage shan data da yawa. Mafi yawan mutane suna son su Instagram amma sakamakon shan datan da yake da yawa shi ke sa ba sa yi. A yau insha Allah tutorial mu zai bayani yadda za ka rage Instagram ɗinka shan data. Don haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ga yadda ake yi. Da waɗanda suke sababbin zuwa a wannan channel dawo, ina mai roƙon ku je ku danna alamar subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda bidiyoyi masu muhimmanci da su dinga wuce ku. Kamar yadda na ce zan gwada muku yadda za ka rage mai Instagram ɗinka shan data. Da fari za ka shiga Instagram ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga ya buɗe ya kama wannan fuskar, za ka danna wannan inda zai kai ka profile ɗinka kamar haka. Bayan ya kawo profile ɗinka za ka danna waɗannan 'yan layukan guda uku. Bayan ka danna sai ka danna setting kamar haka. Bayan ka danna setting kamar haka sai ka dubi account ɗinka, gashi nan account, sai ka shige shi ma account kamar haka. Bayan ka danna sai ka nuna cellular data usage, sai ka neme shi ma ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna ya kama wannan fuskar ya sa useless data save data, to sai ka kunna wannan abin. Bayan ka kunna shi, wannan abin da ka kunna amfanin shi shine zai rage shan data Instagram ɗinka, ma'ana ya rage ma wasu fotuna ko kuma videos quality yanda ba za su yi nauyi ba su ɗora jan data da yawa. Sakamakon idan bidiyo ya quality ya nuna standard, ya hito standard ne, zai dinga shan data da yawa, amma ko haka ka bar shi zai nuno ma fotonka quality ko mai kyau. Haka nagode da wannan ziyartar channel tawo. Allah ya bar zumunci.